Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya kan ta fitar da adadin ɗalibai da malaman da aka sace a makarantar St. Mary's da ke ƙauyen Papiri a ƙaramar hukumar Agwara da ke jihar Neja. Ƙungiyar reshen jihar ta bakin Reverend Bulus Yohana ta ce 'yan bindigar da suka kai farmaki makarantar sun yi garkuwa da ɗalibai 215 da kuma malamai 12. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da aka cika kwanaki 4 da sace 'yan matan sakandaren Maga 25 daga jihar Kebbi. A nan kuma gwamnatin Najeriya ce ta sanar da rufe kwalejojin tarayya 41 a fadin kasar sakamakon ta'azzarar matsalar tsaro bayan hare-haren da 'yan bindiga suka kaddamar a jihohin Kebbi da Kwara da kuma Neja. Cikin sanarwar da aka aiki wa shugabannin makarantu, daraktar kula da manyan makarantun sakandare a ma'aikatar ilimi ta tarayya Hajiya Binta Abdulkadir ta ce minista Dr. Tunji Alausa ya amince da rufe kwalejoji 41 zuwa nan da wani lokaci. Matakin zai shafi kwalejojin da ke Zaria da Daura da Sokoto da Fataskum da Ikara a Koko da Abaji da dai sauransu. A matakin jihohi kuwa Katsina da Filato ne suka bi sahun gwamnatin tarayyar wajen rufe makarantun firamare da sakandare a sassan jihohinsu. A jamhuriyar Nijar, wani farmaki da aka kai wa jami'an tsaro a kusa da garin Garbo da na yammacin kasar ya yi sanadin rayukan akalla mutum 20 yayin da kusan 30 suka tsira da raunuka, a cewar majiyoyi na tsaro daga cikin waɗanda harin ya ritsa da su har da kwamandan da ke jagorantar sashen tsaron yankin, kuma maharan sun kone motoci tare da sace wasu da dama. Kawo yanzu dai babu wata sanarwa kan lamarin a hukumance, amma wani dan fafutuka da ke da alaka da gwamnatin mulkin sojin kasar ya ce su ma jami'an sun samu nasarar halaka 'yan ta'adda 56. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta sanar da shirinta na rage yawan ma'aikatan diplomasiyyar ta a Mali saboda rikicin mayaka masu ikirarin jihadi da ke da alaka da Al-Qaida wanda ke ci gaba da kamari a sassan kasar. A farkon watan Nuwamban nan ne Faransa da wasu kasashen yammaci suka umarci 'yan kasar su da ke zama a Mali da suka gauta ficewa daga cikinta.